Gaskiya ni mai gida gaskiya na gaji da wannan aman sai ka zo cikin ɗaki kai ta man amai a ɗaki gaskiya ni na gaji da wannan abu. Ha ba wannan wace rayuwa ce? Au ina magana sai ƙara amai kake min a ɗaki? Gaskiya ni ba zan iya ba wallahi. Yaushe zan iya kullum in ta fama da amai a cikin ɗaki? Gaskiya wallahi da sake. Shikenan kai baka da aiki na hana ka shan giya, na hana ka shan giya amma ka kiya. To da wane zan ji? Aikin kenan ai. Kullum aikin kenan. Sai an yi magana ka ce za ka bari. Kaka jike mun ɗaki haka nan ya ishe ni. Wa alaikum salam. Lafiya na jiki tun daga baki ko ka kike ka fama. Ki bari yar uwa wallahi mai gidana ne amai kullun na hana shi shan giya ya kiya. Kin ga shi na an yanzu amai yake ta mu a ɗaki. Amai kuma Kin ji ko? Sai ka ce ni ban da aiki kullun sai na kwasan amai. Ha ba. yana take kai. Wannan wace rayuwa ce? Ya yake so in yi? Kin gani ko? Kin gani ko? Aikin kenan. Wai haka kike fama? Kino kina gaya mutu ne kina gaya su. To yan uwa ta ce in ban gaya mata ba zan je in gaya mawa. Wannan kaddarar ce Allah ya dora mu. Ka dai daura ma kanka. Oke ne Ka dai daura ma kanka. Allah ya dora miki ki. Ba amin ba. Kai dai da Allah ya daura ma ka je kai tai. Ko kuma ka daura ma kanka. Ki gaya mutu ba. Ni gaskiya ka kare na mazo. Na Kanka bayan da Allah ki gaya mutu mun yi ba ɗin iska ba ne. Oke mu da yan iska? Na fitar da abin da waye da kyau. Amma in ka tashi baka san ka fita ba sai ka dinga yi wa mutane amai cikin ɗaki. Ko kai yaro ne? Ni fa karka faɗo min don Allah. Ba ruwan ki kiga. Ka dinga matsa can baya. Ke da antinki ni in kika yi wannan rantsi da Allah. Antinki ma wata ce ni kuma. Wallahi wata ce ni ba. Kuma ka tsaya kai na kaka yi a ƙawan. Haka kike fama yaya? Ni kin ga tafiya na ba zan iya kallon wannan abin kunya Je ba. ki gida. Sai an jima Allah ya Ki kiyaye. gaishe da su Dagus. Su waye Dagus kuma? Dagus babanki. Baban ne na Dagus? Yes, shi da Dagus. Kwarai ku. An kidance Dagus baban shi Ai ne. inda giya ce ba abinda ba za ta sa. Ki gaishe da Dagus. Za ka ga Dagus. Soke. Shige ziki saro komi. Ina nan. Kwarai ku. Dama ai aikin ka kenan. Aje ai mobi. Aikin ka kenan. Ki wanke daki. Ai wallahi na kusa korarka gidan ga. Kutu na Wallahi na kusa korarka. Sama ni. Kai din. Kai Ni din. zan kora. Kai din zan kora. Kuma buro wannan kai. Na da mata ne idan ba sai na dauki nan yau zan yi gamo sai na dauki ɗakin nan ina zuwa. Wallahi sai na dauki ɗakin nan yau.